Hello guys, welcome to SmartVive TV. We just hit our first 1000 subscribers. Thank you very much. Please subscribe. Classic, shine hip hop and R&B in Nigeria. When them got percentage to the Seriki. Classic, Sarkilia Arachin Nigeria. Sarkilia Ahiko, Window was scared and Chua, Hippo on my Sia Kawuta. If Magana Bahaka Tigua, Ama, Quarry, Shinisa, Hippo on Take Arpia Arachin Nigeria, Harriet Takayan the Takayan Zoo. Samune, I just saw Samune, Baya Nana Kaye in a name of me, so Samune. DJ Ebi ko waya san babban mai ne a arewacin Najeriya wanda ya kware sosai har wasu suke hada su da classic suke cewa waye ya fi wani wasu suke classic sun yafi wasu suke DJ Ebi amma kowa da gwanin shi anan zamu fiye ce muga waye ne sarkin da gaskiya sai dai ana wata ga wata DJ Ebi ya ji sun hade da Diesel inda suka hade kai suka ce two hands is better than one yanda ada mun san su tare suke lokacin da aka shooting video na girma amma bayan wani hakkalan da ya faru wanda asari ba musan me ba sai DJ Ebi ya hade da Diesel the intelligent man Sakila by DJ Ebi back at the Benz K Baba Banya, yeah, bunny. Back at the fans, K Baba Banya, yeah, bunny. Back at K Baba Banya, yeah, bunny. Naka will write, Puma, you got two, seven. Babanya, floating in a case as soon as come out and suck a rua a fire. Music is my desire. Bagudu bata. Bayan aukun haka sai kowa fara cin gashin kanshi yanda classic ya feature MI Agudu DJ Ebi ya je feature Young Sis a wakan shi rawa Baby girl I want you to ta ji dadin ganga ta kasa mababa yanga rawa ta ji dadin ganga ta ce this song is a banga rawa
Bayan sassake wayannan al'amura yanda DJB ya kama abokin shi Diesel ya suka ci gaba da sako bala'i da rigingimu suka damu arewa har DJB ya yi gaba fiye da Classic. Bayan hakan ya yi yawa shine Classic ya dawo gida ya nemi dan uwan shi BOC yanda ya kama shi shi ma yake so a ci gaba da yawa mun gode ku biyo mu domin ci gaba da samun rahotanni ku like video ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa kar ku manta mun gode. Ku ci gaba da biyo mu, za mu kawo muku ci gaban wannan rahoton nan.